ya burge ni saboda ire-iren wannan harkar idan baka samu wayannan ba ire-iren wayannan ba bayan ma yanda za yi harkar ta ma kai ma ji daɗin harkar dole sai ka samu wanda za su ma hasada ko su ga ma ba daɗi dole sai ka daure da yake kai na mutane ne bayan kowa da kowa naka ne za iya zagin ka ko a comment ko a wani abu in ka daura abu duk wannan duk za iya yin wayannan abubuwa. To wannan gaskiya ba karamin kalubale bane yanzu ai ko ba komai wannan firan da muke zai kalla zai ce yalle ka zama celebrity tabbas gaskiya tunda wannan kujerar da kake zo ne in ba ka kai ba ai sai a hankali wanda ka ganshi a nan kujerar ya kai din amma lokacin gaskiya sai da na faɗa mishi dukkanin wani abu yin ubangiji ne in ka ga mutum yayi abu ba wai kawai shi yayi karetin cewa wannan abun sai yayi bane haka ne insha Allah kamar yadda kana tunanin cewa ni ba ko ba zama ba celebrity ba har irin kana mun dariya ko ne abu akwai lokacin da zai iya zamto kila ma ce ni na san shi a ce ƙarya ne baka san shi yawa to ni kaina har sai da na dauki waya ma na dai mana selfie na ce to for in case da zan yi tunda maka da wannan ranar Allah sarki bana ma na ce da yake kana da layi na zan rika waya duk yanda da zama ba zan mance da kai ba manta da kai ba duk abin da ka faɗa mun wannan ne a wuri na cigaban ne. To masha Allah dama haka rayuwa take masu kallo rayuwa dama ta kasance da haka da abin da kake yi sai ka samu waɗansu ila ma wani ma na jikinka ne ma zai gaya maka haka maimakon ya encourage ɗinka ma'ana ya karfafa maka gwiwa ya nuna maka cewa a ka ci gaba abin da wata rana zaka zama wani abu shi kuma zai fara nuna maka cewa kai waye zaka kai kaza Allah shi kake yi ba bawa ba Allah da ya halicce mu shi ya bamu rayuwa mu san yanzu da muke firar nan zamu kai ma ko ba zamu kai ba duk komai namu yana hannunsa cin mu da shan mu to baka isa kai ko ka canja abin da Allah bai yi shi ba kuma yake so ya yi shi Allah ya samu dace wani irin nasara malam Musa kuma ya fuskanta zama anan ma dai nasara ce gaskiya amma kila akwai dan nasarorin kuma nasara kamar yadda kace zama nan ma nasara ce ban taba tunanin cewa zan zo in zanna nan ba kuma ban taba tunanin cewa videos ina zai kai ga wasu kasashe ko na ce mutane da yawa sai ana kiranka daga waɗansu kasashe gaskiya akwai wanda ma normally yana kan kira na daga Qatar cewa duk sanda ya shigo Najeriya sai ya nemo ni daga Qatar Italy da dai sauransu kasashe dai wanda ba za su lissafta ba wasu ma suna ce mun dan Allah ya za yi na zo wurin su suna son in zo in investing din su ka je ka kalla